Bayan yakin basasa da ya haddasa rasa rayukan da ba a san adadinsu ba, faɗan Mai Tatsine shi ma ya salwantar da rayukan da babu wanda ya san adadinsu. Rikicin Mai Tatsine ya faru ne a jihar Kano, inda aka fara rikicin a unguwar Malafa a shekarar 1980, yayin da rikicin ya haddasa rasa rayukan ɗaruruwan mutane, ciki kuwa har da shi Mai Tatsine da wasu daga cikin tawagarsa. Nan shi ne asalin inda Mai Tatsine ya zauna a unguwar ta Malafa da ke jihar Kano. Tun bayan gama rikicin Mai Tatsine, Najeriya ta ci gaba da faɗawa cikin rikice-rikicen addini da ƙabilanci har zuwa ɓullowa Boko Haram. Hakan ta sa al'umma da dama ke alaƙanta 'yan Boko Haram ɗin da cewa su ɗin ragowar mabiya Mai Tatsine ne da suka watsu a wancan lokaci, da yadda suke ganin akwai kamanceceniyar halayya da aƙida da suke da ita. To sai dai kashe shugaban na Boko Haram, wato Muhammad Yusuf, bai haifar da ɗa mai ido ba a ƙasar, da yadda wasu ke ganin da ba a kashe shi ba, da an samu ƙarin bayanan da kan iya daƙile al'amarin tun a wancan lokaci, tunda mutuwar tasa bata sa an daina kai hare-hare a sassan na Najeriya ba, sai ma ƙarin yawaitar kashe-kashe da zub da jini sakamakon na Boko Haram da ayyukan 'yan bindiga, satar mutane da yin garkuwa da su, wanda har kawo yau ba a samu sassauci cikin wannan al'amari ba. Ɗan Najeriya bai fita daga cikin rashin aminci da tsaron da ke addabarsa ba, an kuma faɗawa cikin halin matsi da kuncin rayuwa sakamakon hauhawar farashi na abinci da kayan masarufi na rayuwa. Kullum ɗan Najeriya na kokawa ne bisa ga halin da yake ciki, amma maimakon samun sauƙi kullum al'amarin na ƙara tsananta ne. To a halin yanzu dai ɗan Najeriya na barazanar faɗawa cikin halin ciwo sakamakon bayyanar wata shinkafa wadda ake wa laƙabi da afafata. Shin koyaushe ne ɗan Najeriya zai samu sauƙi daga cikin wannan tarin ƙalubale na yunwa, rashin tsaro da rashin kuɗaɗe? Mu dai muke wa kanmu kirari da cewa Najeriya ƙasarmu ta gado, kuma ba mu da inda ya fi ta. Allah muna roƙonka da ka kawo al'ummar Najeriya ɗauki a cikin halin da suke ciki.